Ƙarancin guraben ayyukan yi ga matasa a ƙasashe masu tasowa musamman na nahiyar Afirka abu ne da ke ƙara ta'azzara a kusan kowace daƙiƙa. Wannan matsala ba ta tsaya ga iya matasa da ba su yi karatun boko ba kaɗai. Hatta ga masu riƙe da kwalayen digiri na 1 da na 2, samun guraben ayyukan yin na yi musu matuƙar wahala, balantana masu riƙe da kwalayen difloma da takardar koyarwa ta NCE. Shin kowane irin ƙoƙari gwamnatoci ke yi wajen ganin sun kauda irin waɗannan matsaloli da ƙalubalen rashin aikin yi ga matasa a ƙasashe masu tasowa? Gwamnatin jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf tun ta mai da hankali wajen ganin ta kawo ƙarshen matsalar rashin aikin yin ga matasan jihar ta hanyar sake buɗe makarantun koyar da sana'o'in dogaro da kai mallakin jihar waɗanda gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta samar. Kafin daga bisani gwamnatin da ta gabata a shekara ta 2015 zuwa da 23 ta rufe su gami da korar ɗaliban cikinsu tsawon shekaru 8 ba tare da an sake waiwayar su ba. Yanzu haka dai tuna aikin gyara makarantar koyar da kiwon dabbobi ta jihar Kano da ke Bagauda yayi nisa, domin kuwa tuni aka kammala gyaran ɗakunan kwanan ɗalibai da banɗakunan su gami da fara gina sabbin ɗakuna da ajujuwan karatu tare da sake gyara ilahirin ɗaukacin ɗakunan kiwon dabbobi da ke wannan makaranta ta Bagauda. A halin yanzu dai ana dab da kammala aikin dawo da wannan makaranta ta koyon kiwon dabbobi ta jihar Kano, wadda kuma da zarar aikin ya kammala za a sake ɗiban ɗalibai a cikinta. Hakan zai taimaka wa gwamnatin ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen ganin ta samarwa da matasan jihar sana'o'in da za su dogara da kansu ba tare da sun fantsama kasuwannin neman aiki ba. A madadin haka ma sai dai su sama wa na ƙasa da su ayyukan yi da za su dogara da kansu. Da fatan gwamnatoci za su yi koyi da wannan abin alkhairi musamman ma a sauran jihohi da ke faɗin arewacin Najeriya da ma nahiyar mu ta Afirka baki ɗaya.